in magana ce ta tambaye ka da mun bana bada amsa, kar ma ka fara. In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko zaka zo karɓan magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara, saboda zaka ga laifi na zan ga laifinka, zaka ga na ki sauraron ka ko na ki taimaka maka, ni kuma zan ga kare na min hankali, ko ba haka ba. Abu na taimako wanda nake bayarwa ba kai kasa na dole ba, ina yi ne dan Allah. In ka ɗauka kai aiki da shi zai maka. To na menene na ɗauki abu na bada, kai ba za ka iya abin nan ba kuma ka zo ka tsare ni ka ce sai na maka abin nan kyauta ko kuma sai na ma yin daren kake so. Na bada abu na ce ma kaza ne, abun da zan baka ka je ka hada da kanka albarkacin wayanka da ka sayi, ka gode ma wayanka, ka gode ma Allah, ka gode ma annabin Allah, ka gode ma datan da ka sa. To in ka ce ni zan maka abun da zan dauka in baka, wani don 500 ba zai maka shi ba, 500 ba zai maka shi ba. Wata mata shekaran jiya ta mun magana, tana tare da kowaye ne a cikin Nijar, babban mutum ne. In magana ce ta tambaye ka da mun bana bada amsa, kar ma ka fara. In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko zaka zo karɓan magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara, saboda zaka ga laifi na zan ga laifinka, zaka ga na ki sauraron ka ko na. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ni ne naku Shirin Umar Mahdi da fatan muna lafiya. A yau ga wani sirri na tasrifi da zan baku shi insha Allah. Wannan turaren da kuke gani da muka yi wannan aiki shi zaka nema, sai ka samu kwalla ko ka samu bokiti na roba irin na fenti insha Allah. Bayan ka same shi ka samu takarda fara mara zane, sai ka rubuta Allahu Almanu, Allahu Almanu, sai ka rubuta 969 a ciki da izinin Allah. Sai ka ɗauki wannan turare insha Allah ka saka a ciki, ka lulluɓe tare da wannan takarda da ka rubuta wannan Allahu Almanu, Allahu Almanu da izinin Allah. Bayan ka gama insha Allah sai ka ɗauki marfin sai ka rufe, sai ka innama amruhu iza rashada qul lahu kun fayakun 1011. Bayan ka kammala insha Allah sai ka karanta Allahu Almanu 1242 insha Allah 1242. Kana kammala insha Allah ka buɗe, za ka samu adadin kuɗin da kake buƙata a ciki insha Allah. Amma shi ba adadi, yanayin abin da ka samu kawai ka yi amfani da shi, ba adadi za ka sa ba, ba wai kuma za ka saka samfuri ba ne a ciki. Kawai turaren za ka sa insha Allah kai niyya akan fitar da wannan aiki na tasrifi. Amma turaren a samu mai kyau, yawanci za ku ga kwalban ne amma asalin ruwan turaren wani ma za ku ga ja ne a ciki. To ya danganta, amma a samu turaren insha Allah. In kun buƙata ba ku samu ba insha Allah ku yi mana magana duk inda kuke, zuwa kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Sudan, Qatar da sauran ƙasashe ko ina muna aika da saƙonnin mu insha Allah za mu aika muku da saƙon na turare mafi kyau kenan, mafi original insha Allah da za ku yi aiki duka kwashe yanzu a buga a kwashe yanzu sunan wannan aiki kenan. Ina muku fatan alkhairi, kada a manta da subscribe.